Ni ne naku Shamsu wanda kuka fi sani da Shamudin. A yau ina tare da wata baiwar Allah wacce za ta bamu labari akan illolin shaye-shaye, sannan hanyoyin da mutum yake bi ya riski kansa a cikin irin wannan ɗabi'un. Farko dai zan ce ma dai ni dai daga makaranta ne wasu, ka gane? Wasun kuma normally dama sun tashi, ka san akwai bad friends. Haka ne. To, kamar ni kan gaskiya daga school ne. Daga school na fara har na fuskanci kaina irin wannan yanayin har Allah ya kusan yaye min abun da nake yi yanzu na ga na ɗan rage su ban yin su. Ka gane? Okay, so ƙawaye ne suka sa kika shiga irin wannan yanayi kenan. Ka san akwai bad friends. Haka ne. To, ni dai bazan ma ƙarya ba ƙawa ce. Ƙawa ce ta makaranta. So yanzu misali idan mutum ya saba shan abu haka sai ka wayi gari baka sha abu ba, ya kake ji a jikinka? Gaskiya ina jin wani iri, zaka ji baka da lafiya in ba ka samu ka sha abun ba, da muddin kana sha dai ka warware. Amma ni gaskiya a da nake shaye-shaye sosai idan ban sha ba ban jin daɗi. Amma in na sha zaka ga na dawo normal. Okay, so yanzu daga sanda kika fara shan abun nawa ne mafi farashin da kika taɓa cire kuɗi mai yawa kika siya abin shaye-shaye? Gaskiya ita ce codeine zero ce. Kaman nawa kika taɓa cirewa kuɗi mai yawa? Ko yanzu haka ma tana da tsada kuma ina kan shan. Kin taɓa cire kuɗi mai yawa kika siya abu don ki sha? Na cire kuɗi mai yawa sosai ma. Kaman nawa kenan? Kamar irin 170 haka. Wow, 170. Confirm. A kayan shaye-shaye kawai. Kuma wani lokacin idan mutum bai da kuɗi an ce zaka iya bada wayanka ko wani abu, haka ne? Ni dai bana bada waya amma zan iya an ban ajiyan kuɗi ko ƙawana ta ce min gashi riƙe min. Zan ɗauka in amfani da shi kuma in gaya miki abin da nayi da shi. Ba inda kin iya yi kuma da ni. In kika ce in biya kuma sai in ce to sai na samu in bada. Amma ban iya bada waya na ka san saboda school. Bazan iya rayuwa ba waya ba. To yanzu misali zaki iya yin kwana biyu ba tare da kin sha wani abu ba? Kwana biyu. Sometimes in ban da lafiya ina iya ɗagawar ƙafa. Okay, da zaran kin samu lafiya kuma sai ki. Sai in ci gaba. To yanzu misali akwai wanda kika taɓa gani ko cikin ƙawayenki ko kuma wani daban wanda shaye-shaye ya sa ya shiga wani irin yanayi na rayuwa? Gaskiya akwai. Wanda yayi ciwo haka? Akwai wanda ma suna yana taɓa musu ƙwaƙwalwa. Wato suna shan ƙwayan mahaukata ka san wanne? Wato Exol kenan. Ai na mahaukata ne wancan. Exol. To, na san dai mahaukata ake basu suke sha asibiti ko ba haka ba? Ni kuma bana shan shi. Yanzu misali idan mutum ya sha, ya yake ji a jikin shi? Yana sha nishaɗi ga wayanda sun saba sun san kuma me suke sha. Wayanda kuma ba su sha kamar basu san ya daɗin su yake ba. Amma ka ga mu da muke sha mun san ya kalan cruise ɗin yake idan ka sha ba ruwan ka da wani, ka gane? Irin zaka ji kanka kawai kai dai kawai ko ɗan sarki ne zaka take ka wuce. To shikenan, yanzu akwai matasa maza da mata waɗanda suke ɗan sha wanda bai bi jikinsu ba. Amma suna sha kaɗan-kaɗan ko kuma suna da ƙudurin fara sha. Wani irin shawara zaki iya basu? Gaskiya dai zan basu shawara kar ma su yarda su fara. Don ba abun yi bane. Shaye-shaye kan dai kar mutum ya fara in mutum ma baya yi bai kamata ba ma ya sa kansa. Kuma ina bada shawara ma mata da maza maganar shaye-shaye a dinga taya mu da addu'a. Sannan don Allah wayanda ba sa yi kuma ci gaba da mana addu'a in Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe. Wani irin shawara zaki iya ba ma iyaye waɗanda suke da 'ya'ya ba sa kulawa da su kamar yanda ya kamata? To, shawaran zan ba iyayenmu na farko dai su dinga taya mu da addu'a. Ka san dai wani abu
sai a hankali ko iyayen mu a dinga taya mu da addu'a sannan kuma duk ƴa mace na gan ta fuskanci kanta a wannan halin in sha Allah inda yin Allah, Allah ya sa gabaki ɗayan mu daina. Don gaskiya wannan ba abun sha bane. Ba abun da zaka sina na sai siya. Shine maganan gaskiya kenan. Shi yasa zaka ga shaye-shaye in ya ma mutum yawa har ya fara nuna ka bai kamata ba. Na ma kaina faɗa amma fa ina ɗan na rage sosai ba kaman da ba. Shine gaskiyan maganan. Kamar yadda nake yawan gaya muku, program ɗina program ne wanda nake isar da saƙo ga wanda ya fahimta. Ba abu ne na yaɗa wani mummunan abu ko me. Mutane da yawa sun fi fahimtar abu a zahirance. Wani idan ka gaya mai abu ba zai yadda ba, amma idan ya gani kwartukwar ya gani da idanun shi ya fi fahimta. So wannan program ne wanda idan kana da saƙon da zaka iya isarwa, zaka iya yi min magana a ko da yaushe. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Mun gode da kasancewa da kuka yi tare da mu.